Sihir-Taccen Littafi tare da ni Admin 9. A shekarar 1969 wani abu ya faru ga wata mata mai suna Maryama. Maryama tana da aure, sunan mijinta Michael. Suna da ƴaƴa maza biyu da mace ɗaya, kuma dukkanin ƴaƴan shekarunsu sun kama daga 3 ne zuwa 10. A koda yaushe Maryama ba ta da magana sai ta kuɗi. Burinta shine ta yi kuɗin dare ɗaya ta hanyar damfara ko cuta. So da yawa mijinta yana mata nasiha akan ta rage son kuɗi, kuma ta daina tunanin cutar wani don samun kuɗi. A kullum idan gari ya waye, mijinta yana fita tare da ƴaƴansu maza su biyu, sai ya bar ƙaramar ƴarsa a gida wajen mahaifiyarta. Da yamma kuma sai ya dawo gida tare da ƴaƴansa maza. Wata rana sai Maryama ta share gida. Bayan ta gama shara, sai ta yanke shawarar share wani ɗaki a gidan wanda an kai shekara 8 ba a buɗe ƙofarsa ba. Ai kuwa Maryama tana fara yin shara, sai ta ci karo da wani ɗan ƙaramin littafi. Littafin an rubuta shi ne da wani irin yare wanda bata taɓa gani ba. Sannan kuma a jikin littafin akwai hotuna masu tsananin ban tsoro. Maryama na ganin littafin sai ta cika da farin ciki. A tunaninta wannan shine silar arzikinta. Tana buɗe shafin farko a cikin littafin kawai sai ta ga an rubuta wasu lambobi da hotunan wasu abubuwa da bata taɓa gani ba. Nan fa ta sunkuci littafi ta shige cikin ɗakinta ta kulle. Ai ko tana kullewa sai ta ga wata baƙar mage a cikin ɗakin. Ita kuma magen nan na ganin littafin sai ta yi tsalle zuwa fuskar Maryama, sannan ta yi wani ihu. Nan fa Maryama ta kiɗime, ita ma ta yi wani irin ihu a firgice. Ta yi sauri ta dawo cikin harabar gidan. Bayan ta ɗan huta, sai tunanin ƴarta ƙarama ya faɗo mata. Ta duba gefenta bata ga ƴar ba. Ai kuwa sai hankalinta ya ƙara tashi. Yanayinta ya canza, tana ihu ta ce, "Laila, Laila, kina ina ne?" Ta ji shiru. Nan fa ta riƙa binciken Laila a gidan, har sai da ta buɗe ko ina a cikin gidan amma bata ga Laila ba. Duk wannan abu da yake faruwa littafin yana hannunta. Sai ta ci gaba da bincika ɗaki-ɗaki tana neman Laila, amma bata ganta ba. Cikin sauri ta fito waje neman Laila, amma ba labari. Da sauri ta dawo cikin gidan, nan ma dai babu Laila, ba alamunta. Ai kuwa cikin tsananin tsoro ta saki littafin. Ita da littafin suka faɗi ƙasa wanwar. Ta kalli littafin ta ga ya rikiɗe ya zama baƙar mage. Nan fa tsoro ya kusa kashe ta. Sai magen ta yi wani irin mummunan ihu wanda ya fi na baya, sannan ta ɓace. Ai kuwa magen na ɓacewa, sai Maryama ta ga Laila a gefenta. Ita ma Laila ihu take tana neman agaji. Kai ka ce miciji ne ya sare ta. Laila tana kuka cikin tsoro, ko motsi ba ta iya yi. Nan fa Maryama ta rarrafu ta zo wajen da Laila ke kwance. Sai ta ga wani irin tabo a jikin kumatun Laila. Ta janyo ta jikinta, ta rungume ta tana kuka. Sai Maryama ta yanke shawarar gaya ma mijinta gaskiyar abin da ya faru. Bayan wasu 'yan mintuna, sai ta tuna da littafin. Sai ta fara bincika littafin. A ranta tana cewa ina littafin ya shiga, a ina ya ɓoye, amma bata ga littafin ba. Sai ta fara tunanin, ai idan na gaya mijina gaskiya to ba zai yadda ba, saboda babu littafin. Sai ta tuna da taban da yake jikin fuskar Laila. Sai ta ce alhamdulillah, ai idan ya ga taban to zai yarda. Bayan wasu awanni sai ta zauna tana jiran dawowar mijinta da 'ya'yanta. Amma fa a tsorace take, tana tunanin baƙar mage.
babu zato babu tsammani sai ta ji ana kwankwasa kofar gidan ta ce waye aka ce mama ni ne Muhind tana jin sunan danta sai ta yi sauri ta bude kofar tana bude kofar sai ta ga danta Muhind tare da kaninsa wato Paris ta kalle su ta ce ina mahaifinku yake yara suka ce yau ba tare da shi muka taho ba sai ta cika da mamaki a ranta ta ce to yau me yasa basu turo kofa sun shigo ba sai suka basu turo kofa sun shigo ba sai suka tsaya daga waje kana kallon yaran su ma babu walwala a tare da su balle kuma murmushin da suka saba yi mata ta ƙara ce musu ina mahaifinku sai suka zauna gefe akan kujera kuma suka rika yi mata wani irin kallo nan dai tsoro ya ƙara lullube ta sai ta fara tunanin me yasa basu bani amsa ba me yasa yau mahaifinsu bai dawo tare da su ba wai me yasa yau ba sa yin magana me yasa suka cikule suna yi mini wani irin kallo da ta ga kallon da suke mata yayi yawa ba tare da sun yi magana ba sai tsoro ya ƙara kamata ta ƙara rungume Laila a jikinta babu zato babu tsammani yaran suka miƙe tsaye a lokaci guda sai ta ji kamar zuciyarta za ta fito saboda tsoro sai ta ga yaran sun je wancan tsohon ɗakin da ta tsinci littafi suka shiga ɗakin sannan suka rufe ƙofa ita dai kallon su kawai take ta kasa magana amma ji take tamkar gashin kanta yana zubewa saboda tsoro ta rasa abin da za ta yi don ta taimaki kanta a zuci ta ce me yasa suka shiga cikin wannan ɗakin tana cikin tunanin sai ta ji ‘ya’yanta suna ɗaga kyakkyawan murya suna dariya suna cewa mama mun dawo daga makaranta a zuci ta ce ta ina wannan muryar take fitowa da ta lura sai ta ji ai daga waje ne ga su nan sun dawo lafiya tare da mahaifinsu sai ta yi ajiyar zuciya sannan ta fara tunani idan waɗannan su ne ‘ya’yana To su waye suka shiga cikin wancan ɗakin nan fa hawaye ya riƙa kwaranyowa daga idanunta a lokacin da ta ga mijinta da ‘ya’yanta sun doso ta sai ta faɗi ƙasa a sume da mijin da ‘ya’yan suka yi sauri suka ƙarasa wajenta a ƙoƙarinsu na ganin sun shawo kanta bayan kamar awa biyu ne ta farfaɗo jikinta na kyarma gumi kuma ya jiƙa jikinta sharkaf sai mijin da ‘ya’yan suka doso ta mijin ya kwantar da murya sannan ya ce Maryama kar ki ji tsoro ki kwantar da hankalinki Makel ne shin meye ya faru a duk lokacin da Maryama ta ɗaga kanta ta kalli ‘ya’yanta sai ta ji jiri ya kama ta ta riƙa kyarma kuma sabon gumi ya riƙa keto mata a wannan lokacin ne mijin ya fahimci cewa akwai abin da ya faru bayan ta kwashi awa biyu a cikin wannan hali sai ta ci sa'a bacci ya sace ta sai mijinta ya tafi ya kyale ta domin ta samu isasshen hutu can wajejen ƙarfe uku na dare sai baƙar magen nan ta zo ta zauna a gefenta a kan falo magen ta riƙa kallon Maryama tare da lashe harshe sai Maryama ta farka daga bacci duk da cewa akwai duhu a ɗakin sai da Maryama ta ga magen sai ta fara ihu tana neman taimakon mijinta Makel domin kuwa ɗaga muryarta ta yi tana cewa Makel ka cece ni Makel ka cece ni Makel ka cece ni Makel ya farka daga bacci a razane saboda ihun da ya ji tana ta faman yi tana cewa Makel ka nesanta da ni
ka nesanta wannan bakan magyar da ni. Kalli yadda magyar nan take kallo na. Michael ya duba gefanta bai ga komai ba, sai ya riko matarsa ya rungume ta yana cewa, kar ki ji tsoro, wannan ba komai ba ne illa dannau da ya danne ki har ya saki mummunan mafarki. Ita kuma Maryama sai cewa take yi kacece ni daga wannan bakar magyar. Michael kuwa sai cewa yake yi, kar ki damu, babu wata magi a nan gurin, dannau ne kawai da mummunan mafarki. Michael yayi sauri ya kunna fitilla, sannan ya ce, kin gani ko babu wata magi a nan. Ta kalli mijinta a lokacin da take shasshekar kuka, sannan ta ce, ga bakan magir nan a gefe na. Kawai sai ta ci gaba da kuka, tana fitar da gumi kamar tsuntsun da aka jefa a cikin ruwan sanyi. Sai mijinta ya daura hannunsa a kanta, sannan ya ce, na rantse miki babu wata bakar magi a nan. Nan dai ta rika zubar da hawaye. Mijin ya kalle ta ya ce, wannan shine sakamakon abin da kike burin aikatawa. Cikin kuka ya ce mata, shin ba na dade ina miki gargadi ba? Ita kuwa abu ɗaya tak take maimaitawa, wato Michael ka kashe magen nan, domin magen nan so take ta kashe ni. Dan Allah Michael, kar ka tafi ka bar ni. Wannan shine abin da bakinta yayi ta furtawa har zuwa lokacin da bacci yayi gaba da ita a karo na biyu. Shi kuma mijinta yana zaune yana kallanta har gari ya waye. Sai da rana ta fito, sannan ta farka ta ga mijinta zaune yana kallanta. Tana kallon mijin ta ga alamun gajiya da damuwa a tattare da shi, sai ta ce masa, karfe nawa? Ya ce, yanzu karfe 10 na safe. Sai ta ce, to me yasa baka tashe ni ba, domin in dafa muku abinci? Sai ya ce, a'a, ba ta abinci ake ba, yanzu dai ki fara gaya mini abin da ya faru. Nan fa Maryama ta kwashi labarin duk abin da ya faru ta gaya masa. Bayan ta gama bashi labarin, sai ya miƙe ya doshi inda Laila take, don ya ga taban da yake fuskarta. Sorry, ai, yana duba ya ga babu ko ƙwarzane a fuskar Laila. Nan fa ta kalle shi ta ce, wallahi ba ƙarya ne maka ba. Sai suka tafi wancan ɗakin da take magana a kai. Da aka je jikin ƙofar, sai ta ce, ya wuce gaba. Da shi da ita suka shiga cikin ɗakin a lokacin da take a razane, amma babu littafin, babu alamarsa. Har suka fito suka kulle ƙofar, amma ko kaɗan bai nuna mata cewa ƙarya ta yi masa ba. Haka suka zauna a gidan tsawon kwana uku ba tare da sun ga wani abu ya faru ba. A cikin kwana ukun da suka yi, mijin baya tafiya aiki, ‘ya’yan ba sa zuwa makaranta. A rana ta huɗu sai ya tura yara makaranta. Bayan yara sun tafi makaranta, sai Maryama ta roƙi mijinta da ya raka ta gidansu don ta kai ziyara, kuma ta ga halin da danginta ke ciki. Sai ya ce mata, kin ga wallahi a gajiye nake, don haka ki tafi ke kaɗai, sai ki dawo da yamma. Cikin farin ciki ta shirya ta tafi, shi kuma ya zauna a gida yana nazarin abin da matarsa ta gaya masa. Bayan wani ɗan lokaci, sai yunwa ta addabe shi, sai ya miƙe ya je ɗakin girki, ya girka abinci ɗan kaɗan. Bayan ya cinye abincin, sai ya kunna TV ya zauna yana kallo har dai bacci yayi gaba da shi. Yana cin baccin ne, sai ya ji wani abu kamar mage ko ƙaramin kare yana lasar yatsunsa. Sai ya tuna da baƙan magen da matarsa ta yi masa bayani, don haka sai ya buɗe ido a firgice. Kawai
sai ya ga ashe ƴarsa Laila ce take wasa da ƙafarsa, sai ya ja dogon numfashi, sannan ya ɗauke ta ya rungume ta, kuma ya ce, "Kin bani tsoro Laila, har na kusa in gazgata shiriritar da mahaifiyarki ke gaya min." Ita kuma Laila sai cewa take, "Baba, baba." Tun dama bata iya faɗar komai ba illa baba da mama. Bayan wani ɗan lokaci, sai ɗauko wayarsa ya kira matarsa. Bayan ta ɗaga wayar, sai ya ce, "Zan ɗauki Laila mu je kasuwa siyayya, ko akwai abin da kike buƙata in taho miki da shi?" Matar ta ce masa, "Ai Laila tana tare da ni, ko ka manta ne?" Ya duba gefensa ya ga bai ga Laila ba. Nan fa yayi ƙiƙam tsawon wani lokaci, sannan ya ƙara kara wayarsa a kunne, yana kallon gefensa na dama da hagu, sai ya ce, "Me kika she a kunnen?" Ya ƙara kara wayar a kunne, sannan ya ce mata, "Me kika she ni, ba na jinki?" Matar ta ce masa, "Laila tana gurina, tana nan tare da ni." Mijin na jin haka, sai ya sauri ya canza magana ya ce, "Ina nufin cewa zan tafi babban kantin Laila, wato Laila supermarket." Nan fa ya aje wayar, a lokacin ji yake kansa yana wani irin sarawa, kamar wani bugagge, sai ya yi sauri ya fita waje a razane saboda abin da ya faru. Sannan sai ya wuce wajen wani abokinsa da yake harkar aljanu, ya ba abokinsa labarin dukkanin abin da ya faru. Sai abokin nasa ya ce, "To babu makawa, akwai sheɗanin aljanu a gidan." Sannan suka tsayar da magana cewa abokin nasa zai zirce shi a yau bayan isha'i. Sai ya dawo gida ya zauna a waje har sai da ƴaƴansa suka dawo daga makaranta. Sannan matarsa ta dawo, amma bai gaya mata abin da ya faru ba. Can bayan sallar isha'i, sai ya gaya mata cewa yana jiran zuwan wani abokinsa da zai ziyarce su. Da abokin ya zo ya shigo gidan, sai ya ɗan tsaya a kusa da zaure tsawon wani ɗan lokaci, sannan ya kalli gefen gidan can kusa da ɗakin da Maryama ta tsinto littafi. Sai suka shiga falo suka zauna. Michael ya umarci matarsa da ta je ta kawo musu abin da za su sha, sannan ya ce ma yaran su tashi su tafi wajen mahaifiyarsu. Sai abokin ya fara wani irin karatu wanda ba kowa ne zai iya fahimtar abin da yake cewa ba. Bayan wani ɗan lokaci, sai ya tsaya, sannan ya gaya ma Michael cewa tabbas akwai sheɗanin aljanu a gidan nan, kuma suna jikin matarsa, wato Maryama. Yanzu ba za su ƙara samun kwanciyar hankali ba har sai an kashe aljanun. Nan fa Michael ya ji hankalinsa ya ƙara tashi. Abokin ya ce, "Yanzu abin da za mu yi shi ne mu nemo littafin." Sai Michael ya je ya gama matarsa labarin duk abin da ya faru. Nan fa dukkaninsu suka fara binciken littafin a gidan, amma ko ƙurƙushinsa ba su gani ba. Sai abokin ya ce, "To tunda ba mu ga littafin ba, to yanzu dama ɗaya tak muke da ita. Saboda haka Michael, ka ja ƴaƴanka ku fita waje, ku bar ni a gidan nan da gani sai matarka. Idan ka tsaya daga waje, to kar ka sake ka shigo cikin gidan nan, ko da kuwa ka ga wuta tana ƙona jikinmu, sai dai in ni ne na ce ma ka shigo."
sai Maryama ta yi ihu ta ce, Michael, dan Allah kar ka tafi kabarni, kashe ni kake so ya yi a cikin wannan makabartar gidan namu? Sai abokin ya kalli Michael ya kifta masa ido ba tare da Maryama ta gani ba, ya nuna masa cewa kar ya ji tsoro, domin kuwa wannan ita kaɗai ce mafita. Sai Michael ya ce, ba zan tafi na bar matata ba, sai dai in fita da matata da ‘ya’yana mu bar ganin nan. Sai mamaki ya kama abokin ya tsaya ƙiƙam yana kallonsa. Michael ya ja ‘ya’yansa da matarsa suka nufi ƙofar fita. Babu zato babu tsammani bayan yara sun fita, Michael na fita sai ya ja ƙofa ya rufe ta daga waje. Nan fa matarsa ta yi wani irin ihu ta ce, Michael, ka buɗe ƙofa. Sai abokin ya ɗaga murya ya fara wani irin karatun nan da ba kowa ne ke iya gane abin da mutum yake faɗa ba. Maryama ta juyo inda abokin yake, tana cikin matsanancin tsoro. Kawai sai ta ji wani mummunan gurnani tare da ifa-ce yana fitowa daga wancan ɗakin da ta tsinci littafin. Sai ta yi sauri ta zo ta tsaya a gefen abokin mijin nata. Mutumin bai gushe ba, yana karatu. Maryama kuwa sai ƙyar ma take, kamar tsuntsun da ya faɗa a cikin ruwan sanyi. Tana wani irin ihu tana ce ma mijinta ya buɗe ƙofa. Shi kuma mijin yana waje tare da ‘ya’yansa, suna jin hargowar da take faruwa a cikin gidansu. A wannan lokaci sai babban ɗansu ya yunƙura zai buɗe gidan, amma sai Michael ya hana shi. Mutumin bai gushe ba, yana karatu. Kawai sai wani ƙaton maciji ya fito daga cikin wancan ɗakin. Da sauri macijin ya doso mutumin. Maryama na ganin wannan jibgegen maciji sai ta faɗi ƙasa a sume. Sai macijin ya buɗe bakinsa ya feso ma mutumin wuta, amma wutar ta kasa yin tasiri a kansa. Mutumin bai gushe ba, yana ta karatu. Macijin sai ya doshi inda Maryama take. Mutumin ya sa hannunsa ya ƙara janyo Maryama a kusa da shi. Sai macijin ya koma gefe, yana wani irin ihu. Mutumin yana karatu har sai da Maryama ta farfaɗo. Bayan Maryama ta farfaɗo, sai ta ga macijin ya kama da wuta yana ƙonewa. Suna kallo macijin nan ya ƙone ƙurmus. Sannan mutumin ya umarci Maryama da ta shiga wancan ɗakin ta ɗauko littafin, amma sai Maryama ta ƙi. Mutumin nan ya nuna mata cewa ta je ba abin da zai same ta. Haka tana ƙyar ma ta doshi ɗakin, tana zuwa ta ga littafin a ƙasa. Ta yi sauri ta ɗauko shi ta kawo ma mutumin. Bayan ta kawo masa littafin, sai ya yi sauri ya ƙona littafin. Bayan ya gama ƙona littafin, sannan ya je ya buɗe ƙofa, yake gaya ma Michael cewa an gama, yanzu gida ya samu lafiya, saboda haka za su ci gaba da zama a cikin gidan cikin walwala. Amma Michael duk da haka sai ya tattara ‘ya’yansa da matarsa suka bar garin. Wannan shi ne sakamakon da Maryama ta samu ta sanadiyyar kwaɗayinta da sanyin kuɗi a dare ɗaya. Ku kasance tare da tashar Admin 9 TV domin samun labaranmu a koda yaushe. Sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Mun gode.